mai du'a'i na gaba shine limamin sabon gari. فاتحة صلاة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. ونرجو الله سبحانه وتعالى الله يشكرنا بوسيلة الله يشكرنا بفضيلة ولنا صلاة الفاتحة صلاة الفاتحة الله يسعدنا في ذلك يا مدمالما دنوس بكريك الله يشكر فتامس. نرجو الله سبحانه وتعالى ولنا الفاتحة صلاة الفاتحة ما يفهم ما متوقع cikin zazzau da asalin gidan yaran su da manyan su suka bata baki da duka Allah shiga fata musu Allah shi musu rahama baki da bijani sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan fatiha da salatul fatiha Allah shi kara mai mata wasakin zazzau lafiya Allah shi kara masa hakuri da zama Allah ya cika masa hakuri yanda ba za a iya lissafa lada yanda ba za a iya lissafa bijani sallallahu alaihi wasallam. Allah kai masa haka bijani sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya bashi ya dansa kuma Allah shi mana haka bijani sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna roƙon Allah sarakuna zazzau duk da suka bata baki da duka Allah shi gafarta musu Allah shi musu rahama. Sauran hakiman zazzau duk da suka bata baki da duka Allah shi gafarta musu musu rahama bi janibi sallallahu wanda suke nan kuma Allah ya sanya albarka cikin rayuwa bi janibi sallallahu alaihi wasallam janibi sallallahu alaihi wasallam. Sannan zaro mai mutawa sarkin zazzau ubangiji Allah ya kara albarka bi janibi sallallahu alaihi wasallam Allah ka tuba masa su bi janibi sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna roƙon wannan kasa namu Allah ya kara mana zaman lafiya ciki dukkan fitilu Allah ya yi mana baki da bi janibi sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna roƙon shugabannin mu Allah ka musu kyakkyawan jagora Allah ya ba su ikon kamata adalci gare mu kuma Allah ka ba mu ikon yin biyayya gare su bi janibi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wannan karkashin ta karkashin jama'a da kuma garkuwa da jama'a baki da duka Allah ka yaye mana baki da bi janibi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi ma kasan mu albarka ka yi zuriya mu albarka yara wanda suke gurin karatu Allah ka ba da ilimin nafi alwadi ila malis salih bi janibi sallallahu alaihi wasallam. Da koya halarci wannan guri lafiya Allah ka mai da shi gidansa lafiya bi janibi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka albarka ga rayuwar mu subhanahu man asgara kulli shay'in inda zama ta zama kullu azim. سبحان من كان مالك يوم تحيي لا يموت ابدا سبحان من فردا احد الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا احد ونغفر لنا ولوالدينا والاساتذه ومشايخنا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات وتبين بينهم بالخيرات رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا والآخرة. اللهم نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياء والوالدين يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي ولا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.